annabi Muhammadu abban Fadima ɗahe soyayya da shauƙin ka annabi sun sa na yabo ni ma. Rabbana haliki mahalicin dan adam, ilahu ubangiji wanda ya yi ruwa kogi da dam, kai ne kai shugaban Muhammadu kanzul azam, samin wahidan zan yabo gon abban na mai girma. Summa salamu alaika mudalsami, sirrin Allah kake kuma kai ne ismul azami, kai zan yi wa baitukan ladabiya abul kasimi, kai ne mai kausara mai zamzam mai aljanna mai girma. Ilallah sai kuma annabi masoyi dan amina rasulullah da nake tabi, da alaye sahabbansa annabi izul arabi, waliyai shehu tijjani shakji aliyar shehu barrahama. Soya mai maka a garinmu jihar Kano da akwai mu da ƙaunar mai maka, ga ɗan sandan ma'aiki ga kuma sojan mai maka, to soyayya da shauki ta sa nai masa baituka nima. Gado muka yi aikin sojan shigar sanayi domin yan kare kai, domin kare ƙasa ta da taimakawa ni da kai. Allah don annabi taimake ni gaban hikimar ka mai dama. Kausara amma kuma gashi na sa kaki sai a yi hattara, kaki ko bindiga ba za su hana ni banai kira, a yi begen annabi da salati kar a sake da yin hidima. Shi ne ya kirawo bishiya don alfarmarsa sai ta ciro ta taho har jijiya, dutsawa ta yi gabansa tana ya khairul anbiya, girmansa da ɗaukaka ya wuce a sani sai dai fa a yi hidima. Alƙalin duka kai ne in kai hukunci ba wani mai canza maka, kai ko da kafirawa shaida wadda suka yi maka, al'aminu suka yi kiranka tun kafin ka taho da sakoma. Sarkin kyauta ma'aiki mai kyauta ba gajiya, mai mulkin duniya mai jikoki mai shiriya, mai ɗayaye ma'aiki limami mai tarbiya, kuma sarkin gaskiya kamar ka ba za a kuma ba ma.
kyan sura na zo na yaba maka, na san kyautar ka har abada ba mai tsere maka. Sarkin jaruntaka sannu sannu sadauki mai maka, kyautar nan da kake wa masu yabo na zo ka ban nima. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Na zo na yaba maka don ka isa mai maka, ka zarce inda duk na zatawa ne ni mai maka. Allah ma wanda ya yi ka da kansa yake ta yaba maka, to ni ma yaban ka na kama ya dan masu alfarma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Annabi ka iya kai ne ka iya ya mai maka, tun kafin ma a san da iyawa mai birnin maka. Kuma ka iya mana yabe ka da manyan baituka, ya ji kan Hashimu ya mai girma ji ka ga mai girma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Wai wata kisa da na ji ta abban Fadima, tsabar ɗaukaka da kusanci gun Allahuma, kana yaƙi da arna masu kira a yi rigima. Musulmi sun galabai ta babu ruwa ko da mukur ruwa ma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sai sarkin ma'aika ya daga hannu na sama, to sai ga ruwa daga yatsun abban Fadima. Kowa sai da ya sha ya ƙoshi a wannan al'umma, wanda ya sha ruwan ya sunasa ai ya samu alfarma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Ruwa ne gashi mai daɗi ga kyau ga ni'ima, ruwan da ya bulbulo daga yatsun abban Fadima. Wanda ya sha da shi da kishirwa wannan an gama, muna roƙonka ya manzon Allah shayar da mu ma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sani duk duniya yanda annabi yawa zai iya, ba mitar famfo jikinsa kuma ba dan komaliya, amma ta jikin ya fi da ruwa limamin anbiya. Allah don annabi ka daɗa mana ƙaunar annabin girma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Ya mai kyawun sifa mai kyan hali mai ɗaukaka, lallai ka ɗaukaka ka fi dukkanin mai ɗaukaka. Komai zan ce maka sida Ahmadu ka zarce haka, burina in zamo mai yabonka a kullum da'iman nima. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sojan annabi, sojan annabi, sojan annabi, sojan annabi. Sojan annabi, sojan annabi, sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Shi ne wata ran ana yaƙi da arna a maka, shi sayyidina Ali jarumi su rike mai maka. Sarar arna yake suna zuba ta makar kura haka, a daidai lokacin sallar la'asar zai yi ta ba dama. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Rana ta faɗi kafin a ƙare yakin kunjiya, kafin gama
waƙen sayyidina Ali zakin duniya ya faɗawa shugaba mai madinatu khairul anbiya. Burin sallah nake kuma har rana ta faɗi ban yi ba. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Ana sai shugaba manzon Allah ya ce haka. Rana dawo ki sake tsayawa zo ki tsaya haka. Sai ta dawo sai ta sake tsayawa domin mai maka. Daga nan haka kafirai suka ce sun miƙa wuya ga mai girma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sayyidina Ali ya ƙare yin sallar haka. Sai duk aka wani ya kuma cewa rana ki haka. Sai ya nuna mata yamma ta koma domin ɗaukaka. Ni ban ji ba ban ga wanda ya kai ka isa ba ya kai ka alfarma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Don alfarmar ka gun Allah na yi roƙo mai maka. A yi man ladifi a yarda da ni wata rai in zo maka. Birnin ka nake nufi a Madina na zo na yaba maka. Kuma nema jinjina sannan ɗahi in roƙi alfarma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Wajen nan ne masoyinka annabi ɗaga habibuka. Ni ne Ja'far Aqilu Aliyu mawaƙin mai maka. Amin lakabi da sojan annabi manzo mai maka. Ka raba mu da wahalar banza Allah don annabin girma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sojan nan ne masoyinka annabi ɗaga habibuka. Lakabi na sojan annabi manzo mai maka. Ni ne Ja'far Aqilu Aliyu mawaƙin mai maka. Ka raba mu da wahalar banza Allah don annabin girma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Salawatullahi summa salamullahi da martaba. Miliyoyi ba iyaka su tabbata gun mai martaba. Abban Alƙasimu da Ruƙayyatu abban Zainaba. Halaye ne sahabbansa har ‘ya'yansa kamar su Fadima. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Allah ka ji kan mahaifinmu Dr. Aqilu na annabi. Dan Aliyu gwani cikin masana da mawaƙan annabi. Allah Shehi Aliyu Harazumu mai son annabi. Yardar ka daɗa musu da kusanci domin annabi. Allah ka zamar da mu hadumai gun annabi masu yin hidima. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sojan annabi Muhammadu abban Fadima ɗahe soyayya da shauƙin ka annabi sun sa na yabo nima. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Sojan annabi Muhammadu Abban Fatima da yayi soyayya da shauƙin ka annabi sun sassani ya mummuni ma. sa na yabo nima. Sassani ya mummuni ma. Sa na yabo nima. Sassani ya mummuni ma. Sojan annabi ya Muhammadu abban Fatima da yayi soyayya da shaukin ka annabi sassani ya mummuni ma. Tun ɗazu ba ku dawo da ka ba kun ƙara 2 minutes ko?
That's all I want me to stop. You want me to go? I just want to play for fire. Put your hand raised. Fire. That's too easy. Put your head raised. What's up? Sir, see the break never see that one with the same music that was on. I'm sure it's that one. You got it? Sojan annabi ne ni ban sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Bismillah da sunan Nawwalu ilahu gwani mai baiwa, wanda yayi Kano da Jigawa, a garin Kebbi yayi Kabawa, shi yayi Makan da Madina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Na gaida Rasulullahi Mustapha dan Abdullahi da sahabban Abdullahi, alai da ɗiyan wallahi na saka su cikin begena. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Na haɗa da waliyai su ma Shehu Tijjani mai girma, Jilani da Shek Barhama, shehunai ne masu karama, masu ƙaunar mai cetona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Aini yau ɗin nan ni kam zuciya na harba mindam, kuma kaina ni yai mindim, dole in yabi Abul Qasim shine makarin ciwona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Yan uwa kar ku yi mamaki, ni sojan annabi banki, sai na yi yabo na ma'aiki, dan shine babban aiki, sai na yi yabon manzona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Annabi mai tsafta ne shi, kuma zaɓin Allah ne shi, ɗan gatan Allah ne shi, Rabbu shi ne ya aiko shi, kuma shi ne mai cetona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Kashi kulgun ma manzona, na sadaukar ma babana, annabi har ma ummina, son annabi ɗana amina, ya fi wanda nake wa kaina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Allah shi ne shaidata, aikin da nake wa ƙasata, bautar Allah tsantsarta, da yabogun baban binta, wannan shi ne ƙudurina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana. Domin shi aikin soja kun sani aiki ne danja, ko da ka kai samanja, ko da in ta zo baja, babu kwange cikin aikina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tsallan kwado ba, begen bakwaran shehairul anbiya shi ne a gabana.
abin da ya umarce mu shi za mu yi kun san ai mu babu tsoro mu a gare mu balle aikin manzo na. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Ni Allah na roke ka domin girman manzanka Mustapha mai kyawun fuska ka yarda na je birnin Maka domin sauke faralina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Allah alhamdulillahi da ka aiko Abdullahi manzanmu nabiyullahi jika ga halilullahi mujilul zulumatu nabina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Annabi jikan Ibrahim abba a wurin alkasim Baƙuraishe ne alhashim sallu rabbu alaihi wa sallim alasa na gano manzona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Ai dole mu gode Allah falala da ya ba mu jamila rahama daga sarki Allah annabin da ya karɓo sallah daga rabbu makagin raina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Ta kai ne mai Isra'i lokacin da ka je ka sama'i an baka giya ga ina'i kuma ga nono na masha'i sai ka sha nonon manzona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Ƙwaryar ta giya ka barta ba ka koda kallanta ka yi nuni don mu guje ta yin hakan zai sa mu rabauta har mu sadu da kai manzona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Jama'a kuma daina hululu ku taya ni mu begi rasulu ta yabansa mu daina kasalu ta mai kaka da halilu annabin da na ba kalbina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Gaisuwar girma manzona samfurin sojan manzona in kuna ƙaunar manzona duku miƙe kun ji zumaina don mu gaida macecin raina. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Salawatullahi alaika ya rasulullah mai makka wassalamu ina gaishe ka zaɓin Allah labbai ka abban kasumu mai cetona. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana. Ai sojan annabi ne ni ban sa tsallan kwado ba jirgin bakwaran shi khairul anbiya shi ne a gabana. Ai sojan annabi ne kai baka sa tallan kwado ba, in ba Quraishi kai an biya shi ne a gabana.
صل ربي يا الله للنبي الأول سيد الورى طاهر النبي إياينا karewar soyayya sanda hama aiki ambatanka wallahi yana sanyaya kirji Zuljalalu mai duka kai na sa'awa kina wanda zan yi wa mai maka annabin iyayena rabbana ina roƙo gunka da ma'aikinmu ƙara bani ilhama na yabo da bakina rabbu malikil mulki halikin dukan komai kai ka ƙage dukkan wunu kai wuta da aljanna saman bakwai Allah kai ka kage kasai ma don ka nuna girman ka ya ubangijin rana yau dubin salatanka masu tsarkakar haske masu ɗaukakar kima rabbugun ma'aikina alihi sahabbansa masu binsa sarkina har da masu ƙaunarsa a cikin salatai saka su ne suma gaisuwa ga manyansu fitilar idanuna shugabansu sarkinsu sanni shehu tijjani auliya ukabdinsu kai ne ka zamo rana jiyali a gaishe shi daga umma mai girma sannu mai yawan sirri ya jinin ma'aiki